Ba na son ƙanwata ka saki siya ta sake numfashi a doron ƙasa. Wace irin magana kike yi? So nake a kashe ta ba tare da an gane kashe ta aka yi ba. Ina son a ga kamar daga kwanciyar jinyan ne Allah ya ɗauki ranta ta mutu. Amma Ajiya, ki fa kike wahala da wannan yarinya ke ta daukan wannan ɗawainiya ta tsawon wannan lokacin, amma yanzu ki zo ki ce a kashe ta. Amma ina zo, ke me dalilin ki na cewa a kashe ta? Doctor, wannan ba huruminka ba ne. Ba ka da hujjar cewa sai ka san dalilin da yasa nake son a kashe ƙanwata. Kawai kai dai ka yi min aikin nan ko nawa kake so zan biya ka. Ba ni da matsala. To shikenan. Za ki bani miliyan 1. Samun account number. Tahir Muhammad. $500.